baby. Ah, Sike! Sike, ni ne, Musa ne. Na ga boka a sama kun sa boka a tsakiya kun zagaye shi wannan kana addu'a wa'ancan suna kallo. Me faru ne? Wani irin boka ne? Yes ne. Yes kuma yi. Kaga wa'annan kudin siya kai wajen wata 3. An fitar da kudin amma har yanzu bai wasu ba. Ni san suka zo da 'yan sanda. Kaga wa'annan ma sun kai sati wajen 3 suna zuwa gurin nan an yi da bitin din su kudi ya fita amma har yanzu ya hana su. Kana ji? Shine yanzu ka zo ganin nan ina ta addu'a saboda ATM ina ne nima a cikin nake ta addu'a Allah ubangiji ya sa kudin nan su fita. To ba network ne a garin? Wani irin ba network? Oji ne da mu a garin nan. Idan magana POS ce zan yi maganin abun. Malam. Sakko. Me gida dan wallahi dan Allah ka wallahi in network ke dawo kai ma kudin ka zai dawo dan Allah ka. Kaga na bi shekara bana garin nan ba da za ka cire mun kudi. Sakko. Akwai gura. Sakko ka ji zan taimake ka ne. Maga POS na kake amfani da shi. Kai! Gwangwani. Da Perep. Perep? Ba da musu ka cire musu. Ba da musu ka cire musu. Ku zo a cire muku. Kawai ka cire musu zai. Mu network available ne ko da yaushe 247. To me gida yanzu ba na kawo nan baka tura ma kudin ka ne ko kaman kayana sai to mai gida yanzu ka zo ka taimake ni ka taimake rayuwata kana ganin da nake ciro mutane kuɗi pit network kuma gashi cajin da aka mun caji ina gani gashi aka mashi dan kadan ai wallahi wannan zama na kai hakuri in baka kudin saka tafi fair kenan ba matsala da turanci kuma no wahala wallahi ba matsalar ni ba na shaida yarka da mu akwai sabo a cikin jakar nan zan baka shi yanzu amma register yanzu ka fara amfani da shi masha Allah da fair